Salamu alaikum shugaban masu birni na Arewa, Ubangiji shi kare ma birnin ka. Wa alaikum salamu kuma amin baban yalo na Baka gode. daina kanshi ba da gusto nake an kashe kemin 500 na ci abinci. Kai wallahi kungiyar kare birni ta yi. Mai kare birni da kare mutunci da miliyan 10 ya daraja da kima idanun mutane bisa ga mai jarin miliyan 100. Buga turaki na shiga kungiyar kare mutunci a taimaka haɗa mai yadda zan ci gaba da kare birni na. Gonakin gado zan sai suwa ko kuma in sai da gidan da nake cikin kama haya estate. Ƙungiyar kare mutunci za ta baka shawara a takaice don ka ci gaba da kare birninka. Tun da kai magidanci kai kana da buƙatar ka sa sutura mai tsada, za ka dinka milis kala 30 gidana kala 50. Ka sai open system kuma ka sai sabuwar mota, ka sai da gidan gado kuma ka sai da gonakin gado. Ka kama kwana manyan hutal kuma kana hawa jirage. Wallahi da kai haka nan babu wanda yi ka birni duk ƙasar ga. Kuma babu ƙarya wallahi ne haka na kare mutunci na wallahi ga turaki shawarar ka tana shiga. Na gode sosai wallahi. Jesus! Jesus!